Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar mu akan wannan talabijin mai suna Sharaɗa Royal TV, a wancan mako ko kuma wancan lokaci mun yi muku alƙawarin cewa za mu gabatar muku da alamomi, wato abinda bature yake kira logo na masarautun ƙasar Hausa, masarautun da muka ziyarta muka tattara bayanai a cikin shi wannan littafi na kamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. Da farko akwai masarautar Sokoto, wato daular Usmaniya, inda nan ne cibiyar ba da tutoci ga mafi yawan masarautu da suke ƙasar Hausa. Wannan masarauta mai albarka ta Sokoto akwai alamata guda uku, ko wance guda biyu, kayayyaki ne guda uku. Akwai sandan girma, akwai takobin jaddada addini da kuma alkur'ani. Daga nan kuma sai masarautar Gwandu. Ita masarautar Gwandu akwai wato hasumiyar masallaci, akwai kan sarki, akwai alkur'ani, akwai kuma carbi da kuma wato takobi ta wukar takobin jaddada addinin musulunci. Bayan wannan akwai masarautar wato Kano Jalla Babba Hausa. Ita akwai wato tagwayen masu guda biyu a gefe da kuma wato zaki a saman wato wannan abin nan, wato tagwayen masu, da kuma hoto na ainihin ƙofar kudu, wacce ita ce ƙofa ta wato ta harkar mulki a masarautar Kano. Sannan kuma akwai zakin yana ɗauke da wato kan sarki a kansa. Wannan zaki alama ce ta ƙarfin masarautar Kano, da tagwayen masu a gefe guda biyu, da kuma wato ƙofar kudu, da kuma zaki sanye da wato hular sarauta, wato a ce kan sarki kenan. To daga nan kuma sai masarautar Katsina. Ita masarautar Katsina akwai tukunyar ƙarfe da kuma takobi da kuma wukar yanka ta jaddada wato addinin musulunci, zartar da hukunci na shari'ar addinin musulunci. Bayan wannan masarauta ta Katsina akwai masarautar Daura. Akwai rijiyar Kusugu da kuma macijiya nannaɗe da takobi a jikin wannan takobi da ke bakin rijiyar Kusugu, wanda ita rijiyar Kusugu duk wanda yake bibiyar tarihin Daura ya san maganar rijiyar Kusugu da kuma yadda maganar takobi da kuma wannan macijiya yake. Alamar masarautar Daura rijiya ce ta Kusugu da kuma takobi da kuma macijiya ta nannaɗe wannan takobin. To daga nan akwai alamar masarautar Damagaram. Lokacin da muke rubuta wannan littafi na kamus na kayan sarauta, mun riga mun je masarautar Damagaram. Ita Damagaram tana da buzu ne na sallah wanda malamai suke hawa su yi sallah a kai, kuma akwai takobin jaddada shari'ar musulunci a kan wannan buzu na sallah na malamai. Wannan ita ce alamar masarautar Damagaram. Kuma akwai masarautu da dama wanda idan an duba ko a bayana za a ga alamomin masarautu da yawa, wanda nan gaba za mu zo mu yi bayani akan alamomin waɗannan masarautu ne, da inda wato muka samu muka ziyarta wajen tattara wannan bayanai, da kuma inda
ma ba mu je ba, amma kuma dukkaninsu waɗannan masarautu da suke ƙasar Hausa suna yin amfani da kayayyaki na masarautun ƙasar Hausa. Saboda haka kayayyakin za ka ga sunayen nasu dai a nan haka yake a wasu a kuma ƙasashen Hausa ma bambancin kaɗan ne a kan yadda ake kiransu. To masu bibiyan mu yanzu za mu shiga kan wato takalma na sarakuna, wato sarakunan ƙasar Hausa, irin takalman da suke amfani da su. Mafi yawan wato takalman da sarakuna suke amfani da su sun fi tsayawa ne akan takalma shure. Ita kuwa alamar masarautar Haɗeja wato Ginsau birnin doki, akwai kan doki, akwai kuma sandan girma na sarauta da kuma takobin zartar da shari'a. Wannan ita ce alamar masarautar Ginsau birnin doki wato Haɗeja kenan. To idan kuma muka leƙa ƙasar masarautar Kazaure, ita Kazaure tana da gurumfa wato hula malafa ta ainihin Dambo, wanda shine ya kafa wannan gari na Kazaure. Wannan ita ce alama ta masarautar Kazaure. Daga nan kuma sai alamar masarautar Gumel ita kuma sandan girma ne tare da fatanyoyi guda biyu. Wannan fatanyoyin sun samo su ne daga Shehun Borno lokacin da suka je mubaya'a. Shehun Borno ya ba su fatanya ya ce ku je ku yi noma, shi yasa wato za ka ga alamar wannan fatanyu guda biyu akan sandan girma na sarauta. Waɗannan su ne alamomin masarautun Haɗeja da Kazaure da kuma Gumel. Masu sauraronmu da kallonmu, ku bibiye mu a wato shiri na gaba domin mu daɗa kawo muku ainihin alamomin masarautun da suke ƙasar Hausa. Assalamu alaikum.